tabbas abin son kuwa. Sannan lahira idan kai daidai to za ka samu garkuwa. Daure yau ka zama mai sa'a domin sansanar gaskiya. Duk wani ɗan adam babban burin shi kira shi mai gaskiya. Ka zama mai gaskiya ya fi ka zamto marasan gaskiya. Ka gane gaskiya ba ta karewa guda sau ɗaya. Gani ya kori jini wannan lamari ina ƙara ban tsoro. Yasa na yi tagumi ga magari mutum ɗaya ko cikin taro. Dubaran ɗan adam yanzu an maida shi kamar na ɗan kwaro. Mara haɗi yan uwa da magani amma ɗaya ne cikin duniya. Ka zama mai gaskiya ya fi ka zamto marasan gaskiya. Ka gane gaskiya ba ta karewa guda sau ɗaya. Duk wani malami mai son kai ne to baya son gaskiya. Da shugaban kasar da bai daukar shawara baya son gaskiya. Ku gwamnoni da ba sa yake suwa ba su son gaskiya. Zancen duniya zancen banza indai ba abin gaskiya. Ka zama mai gaskiya ya fi ka zamto marasan gaskiya. Ka gane gaskiya ba ta karewa guda sau ɗaya. Ka zama mai gaskiya ya fi ka zamto marasan gaskiya. Ka gane gaskiya ba ta karewa guda sau ɗaya. Ina yan kasuwa ku nazari ku taru ku gyara mudunku. Ku yari ba ta zo ku haƙuri da ita ku gode Allahnku. Ku kauce wa riba don gudun lalata uwa da ribar ku. Ku zan yin taimako ga marashi domin wataran ya zan kariya. Ka zama mai gaskiya ya fi ka zamto marasan gaskiya. Ka gane gaskiya ba ta karewa guda sau ɗaya. Sarki rabbana ƙara ban iko in dinga yin gaskiya. Tsare ni sharrukan masu shari waɗanda ba su san gaskiya. Ko wasu masu yanke hukuncin ƙarya ba su san gaskiya. Ga wasu baituka Hamid na yo domin tinin gaskiya. Ka zama mai gaskiya ya fi ka zamto marasan gaskiya. Ka gane gaskiya ba ta karewa guda sau ɗaya. Matasa kun gani nema na halal gare ku riba ne. Sana'a garkuwa rashin sana'a